nake kira e mai awa na gangara e kare daura dan mara in kira wanda ya gure sani musanan ma sun sani wanda babu mai sani mai fili mai gini da tun mazan jiya shiga dai a lafiya kan ka banu waiwaya shewu dauja gajiya ya faukal mukamati sahib lalamati ainul kamalati kullil ijabati na gaban abin kira kai dai nake kira da bani satara dan mai alamtara wake da martaba kai waye zo da rangwame waye zo da afuwa waye zo da gafara dai dalilati waye ke da wakati mai sahib lgaramati mai abul futuati mai waye ke da dagire mai dan usman gagare mai waye toka tokare mai waye kai mun yadire wanda ya ba mu yaddada kuma yayi mana shimfida siri cikin gada mai Ahmadu Muhammada gaskiyar ciki tsantsaka mai ijewa ladika wanda ya tsinka shamuka mai mutunta mutuntaka mai Afirka da Asia wurjinin Nigeria mai guzurin yan Saudiya shehu mafakar auliya mai furi mai nozire waye ke da primary jami'a duka ya kure waye yan taba barbare waye ba mu abun fadi yuwa ga mu kidi waye ke yin madadi mai shehu Musa Ntidi ya ki fitta na koguna waye razan razana waye tankwasa gwiwuna mai sanda mai sandina waye ba mu yake dadi muke warawa kidi waye rusa gaba gadi mai zuma kuma mai madi waye aiki mala'ika waye ke rabba baituka waye san wajar daka waye ke rabba daukaka waye bayana la'ira duniya waye kira waye zo da mutun tara waye kirkira waye shafe laifuka waye sauka kaulaka waye dantana zaukuka waye shimfida tafuka waye kurkura kurkura waye gagarantara waye dogar dogara waye yama ke jira waye kauda bakin ciki waye sinke samaki waye zoda farin ciki waye kauda bakin ciki waye rushe bunkuna waye nada sarakuna waye jingina jingina waye zo musu da corona waye zo musu da ebola waye dauke wahalar waye sauka da ailala Allah Allah la ilaha mai annaba adamu waye kago baramu waye sauka da baramu waye boye sarahamu waye zubda ruwan sama waye harana zangoma waye rarumrarma daga kanwa angama waye sauka America waye san aka sauka waye kai aka kan aka waye ce aka baka waye ce abu farama waye ce aki farama waka zagin barama waka begen barama kullum mai kuma kulliya tambaya mara kafiya wanda san sai fifiya rayuwar mu ta gauraya she mu kare bagardama daga kai kuma mun gama rama taruwan sama mai doki mai rakuma mai dan wasu man
duniya ya mai sawa bibiya mai ja maka ya tsaya mai jibri ma lafiya mai Atiku da Umaru mai Abdullahi Jafaru ni jar da shewa dairu da shewa saramu gagaru wa yake da mamatota mai ba tsar farin wata mai baban shewu kumbuta karkata mun zan wuta in tsira sai ai afwa ai gafara Ahmad ne da yayyungura dan Abdalla yake kira barmane la ilaha illallah la ilaha illallah wa la ilaha illallah la ilaha illallah wa la bar amala ilaha illallah amala La ilaha illallah. La ilaha illallah.